Umarni kullum ke ce zan furta bani da kowa a fagen sosai ke kin zama jinina. Zuciya ta yi mini umarni kullum kai ne zan furta, na shiga komar soyayyar ka, so ya bi jinina. Min tamka da jini san ban da sukuni da kone gurbi a cikin zuciyar raiki yau da kin ba na bar miki komai ko ina in kin so ni ja da ki kai ne gana a baki na salambun so sarewar so zan busa. Abokiyar aiwata ke ni na ɗauki yar makaranta mai tarbiyya a waita ina zan barki na sa silki na ɗaukan sakali akan ki zan je yaki shi so san baya jimbar wannan shine takensa. Zuciya ta yi mini umarni kullum kai ne zan furta, na shiga komar soyayyar ka, so ya bi jinina. Zuciya ta yi min umarni kullum ke ce zan furta bani da kowa a fagen sosai ke kin zama jinina. Tamkar ajali yake in har za ya shige kan ba amanar ruhina duk inda ka je ni ce zan bi ka, ko daɗi ko ma da wuya ni amanar so ita ce na ɗauka, dukkan so in dai da amana duk rantsi san ba a gudunsa. Kisanki ya ci rabon kwai tilas na kulawa ya ki taho nan mazakan wata ganin ki ya zama kawa cikin 'yan mata koyi suke da ita abin ban sha'awa ba ni zamar so da turaren so gare ni ya kiki fesa. Sai kai zallar so zo nuna min, gane cikin wata duniya ba kowa sai ni sai kai dalin, zan so in dan farta ma ana hubbaka mai suna kulli yaumin. Ya ki ta alamai sona hobbi na kiya bijinina bani da komai ke ce komai na mana a jinina. Rabbu na gode maka ka bani kyakkyawa ta makar an zana kalaman karshe sai dai in ce muke love you forever.